makulla alakar gaskiya. Kyakkyawan zato matsayi da zuciya sannan makauda haniya. Mai amfani da lokaci kar a canza aƙidar gaba daya. Kulla alakar gaskiya, ita alakar gaskiya kafin tarbe akwai wuya. Komai wahala ana tare ta makar ɗaurin tsintsiya. Ita alakar gaskiya ita ke ware ɗan hayaniya. Sannan alakar gaskiya ita ke samaraya zuciya. Kyakkyawan zato shi kaɗai yakan canza duniya. Mugina alakar gaskiya, makulla alakar gaskiya, mugina alaka. Idan Hajiya ta ba mu. Kin ga a wannan ba wuta. An ɗauke wuta. To shine ni ma ban san me ya faru ba. Mari yanzu shiru ko zan je in dan wannan. Shine nake cewa ko za ki dan lallaba ki je ki samu ki ga waye alhakin wutar dake hannunsa idan Allah ya dan daddawo mana da wuta ko ba. Amma guri ya duhu dandan ana harkar arziki. To jama'a da Allah ai mana hakuri sakamakon ɗauke wuta da aka yi. To alhamdulillah an riga ma an kawo wuta za mu tafi da yin kamu gaba ɗaya yanzu. To yau kin ga wata sabuwar duniya. Yau na shiga uku. To ita yarinya nan ina ta tashi ta tafi jama'ar Allah. Ina za ta ce? A ci gaba da me? Ai mu ga amarya ba. An tafi da idan an isa Allah ya tsine mu. Bugun zuciya ta ya hawa, na yi rashin mai sauna a rayuwa. Na yi kukan zuciya har ya kai da hannu na zuban ruwa. Dai da na sanya barin ki yau gashi na shige ɗimuwa. Da za ki zo gurina da hannuwanki saki bagarwa. Dubi kuka nake yi jikina ya yi sanyi cikin raya. Ya zan yi ke nake so ki dawo gare ni. Tunanin kishi matsa mini, ya zanya so yau kin gaze mini.
soya kama jikina duk likitocin da ke kasar nan in babu ke ba su gano kaina ina ta burin na sake idona zan dariya murmushi ko sakana babban kuskure na yi a baya yanzu na fahimta na nemi afuwa gare ki don Allah kin gana wanta ki dawo a gare ni zuciya ta ko za ta huta bai iya komai san ki yasa na har ma na shagalta da hawa kusa na mai suna da hawa mai suna alaka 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 gadara ba ta gyara alaka adawa ba ta kyauta alaka hamayya ba ta kyauta alaka mutunci shi ka gyara alaka